ku saurari wani dan Najeriya har yau wanda shi ma ya zo na ban kama sunan shi ba, ya zo tare da su shi ma wai abin da shi ke ji na ba, gaba gare shi an kai kuma shi na cikin waɗanda an ka kiraya su koma Najeriya, waɗanda Ali Nuhu ya kiraya. An ka doko magana an kuna lasan munta Ali Nuhu ku su Musa na Faransa su Habibullahi ku hito ku ce mana lasan munta Ali Nuhu na kuke yi, amma hujja han mutum hudu ko biyar na Najeriya waɗanda abu an yi shi gaba gare su sai ku za ku ce karya ne, kuna ta karyatar da mutane, ku ce wai wani na da masala da wani. Babu wanda adda masala da Musa Yaro, person babu shi. Wanga wuri ma ni ban so a dauko magana Musa Yaro paske shi yayi invite mu Ali Nuhu abba musu. Musa Yaro dan Niger ne, shi na cikin Niger déjà. Maintenant écoutez wanga video ku saurara da kyau. Ni da mutum biyu wadanga da kasun su gwadi su yan Niger ne, sun yi kowa zama yan Niger da su ne niki. Musa na Faransa da Habibullahi dan su yan maulan Najeriya ne, masu lasan muntayi yan Najeriya ne, waɗanda yan Najeriya sun kace musu yau su hito ma da Faransa to Najeriya su paske sun azama duk duniya ma annabawa ne ma yan Najeriya. Gibi na haka na suka yi musu. Ku saurari wanga mutu wanda yake wannan tafiya, shugaban tafiyar shi ne Roja a Najeriya a wakilai ya wakilta mu. Ni duk wani jarumi da ko gani namiji matashi da yake shiga Nijar ni ne nake kai shi, ma'ana karkashin jagoranci na muke tafiya muna shiga wannan kasa ne, wanda a bangaren mata kuma Hajiya Maryam Siti ce. Dan haka mun dauko wannan tafiya da muka kireta da kungiya kasashen Muhammadu Buhari mu domin mu nuna wa duniya, mu nuna Nijar cewa muna tare da su kuma mu yan uwansu ne, saboda kowa komai a auratayya ta hada mu, yare ya hada mu, addini ya hada mu. Wannan dalilin yasa muka ce za mu ajiye duk abin da muke, jarumai ne mu, biyan mu ake yi duk abin da za a yi a duniya biyan mu ake yi, amma muka ajiye sana'ar mu, muka kyale iyalin mu, muka dauki risk din a zuciyar mu, muka ce za mu shiga kasar Nijar domin mu je mu faɗakar da kai, mu nuna musu cewa mu yan uwansu ne kuma muna tare da su. Haka ne ya faru, amma kafin wannan abin ya faru ku sani akwai barazana da ta biyo baya. Ni din nan kamar yadda na faɗa muku, ni ne jagoran duka wanda suke shiga Nijar, jarumai wanda nake shiga na shiga da su a ƙarƙashin jagoranci na suka tafi a ƙarƙashin jagorancin road. Don haka suka ce mai shadda ne ya hana su da alilun, sun nuna musu cewar zaɓin mu je hatsari ne wannan tafiyar, ba security, sannan kuma me dama su je su yi kaza maganganu ga sunan da bakin su da baki na suka faɗa mu. Jaruman ba zan kama sunan su ba kuma dan ina jin su ba, a dan abin da nake so isar da sako in tabbatar da cewa gaskiya ne domin tabbatar da cewa yes abin da ake faɗa gaskiya ne, saboda in share makaryata da suke zuwa TikTok suna ta bidiyo suna nuna cewa ai wai kaza waye duk wanda zai fito muku media ya zo ya ce muku ai kaza bai san yadda tafiyar ta fara ba. Zan iya kama suna yanzu na ga Ahmad Dalta yana ta bidiyo yana cewa ai kaza da shi aka tafiya, yes da kai aka tafiya dan uwa. Ka sani wannan maganganun da kake ba faɗa bane ba, gaskiya ce in ta so a faɗe ta, da kai aka tafiya amma kai ma jagorantar ka akai. Dan haka mu ne shugabanni, ni Roja, ni Hajiya Maryam Siti, mu ne shugabanni, mu muka san yadda tafiyar take. Idan a bangaren naku ne Ahmad Dalta wato su auta MG ne za su. Assalamu alaikum Nigerian, ku yi sharing ki wannan bidiyo. Ina son in yi magana mai muhimmanci nan. Martabar kasan mu ta hi mu komi, Niger ta hi uban mutum, duk inda yake ta hi shi. Wannan bidiyo ku yi mini sharing har ta zo inda nake son ta kai. Waɗanda ka kariya Ali Nuhu, waɗanda 'yan maulan Najeriya, waɗanda su in sun ka zo Afirka ko sun ka zo nan ga cikin Niger, sun iya su yi kwana biyu a Niger, su yi kwana 30 a Najeriya. Babu wata gardamar da za ku mina wani wuri. 'Yan maulan Ali Nuhu da kuna miki yau mutum fudu biyar yan Najeriya waɗanda sun ka yi brief sun ka ce gaba gare su an ka yi Ali Nuhu hakikan abinda an ka aza mushi ya ce, amma yau mutum biyu ko mutum uku, Musa na Faransa da Habibu talman Najeriya sun da yake su wata aljanna, wasu annabawa ne da su yi wasu magunguna waɗanda ba su da kyau a kwan Najeriya. 'Yan matansu na Najeriya su ki musu suna sun ka hito yau sun ka daha ma Ali Nuhu baya, sun ka bar kasarsu. Sami fai malo kyar ana hira kasa ku kuna hira Ali Nuhu. Ali Nuhu baki ne yake. Ali Nuhu a Najeriya shi ka wani abu, a Niger ba wani abu na. Ku kun ka dauke shi wani annabi. Bonjour. Don kusan da sanin Niger ta hi Ali Nuhu, ta hi kakannin Ali Nuhu. Yan Najeriya da sun ka hito sun ka ce hakikan Ali Nuhu yayi wagga magana. Ina za ku yi da su? Waggalaci zai yammace da ta hito shi ta yi magana. Bayan haka nan na aza muku bidiyon kin wani basun sunan shi.
na aza muku bidiyon kin jeferes duka gaba gare su an kai sun kace tare da sunya na aza muku bidiyon wani har shi ma ba san sunan shi yanzu wacce gardama za ku sha da mutane ko ƴan maulan alinuhu ko ƴan maulan yan Najeriya ko waɗanda kalasan muntaye yan Najeriya waɗanda ba su iya shi magana sai dai Najeriya sun ga Najeriya ta zama wata aljanna ko ta zama wata fari ko nice fari wata Dubai ko ta zama wani wuri wanda dai ba a taba gani ba ku bar martaba ka sauku ku tai ku goya ma wani individu wai baya alinu menene alinu cikin kayan miya wani shiki vous faites honte nan ga an ka gane ku wallahi na an ka gane ku Musa na Faransa da Habibu na an ka gane ku vous êtes ni rien wallahi tallahi ko akai yan Najeriya sai duk ku mutu wai ha Musa na Faransa ke cewa duk masu magana yan Niger jahilai ne kai ma ubanka dan Niger ne uwarka yan Niger ce in mu jahilai ne kenan ubanka ma jahili ne in mu jahilai ne uwarka ma jahila ce dan dalilin karuwanka na Najeriya kake zagi yan uwanka Nigerian kana cewa jahilai ne ka magana kai Musa na Faransa tu n'as pas honte tu n'as même pas honte dan dalilin karuwanka waɗanda ka zuwa Najeriya kana rungume su dan dalilin suka ka zagin yan uwanka yan Niger yau ka kare martabar ka ta Najeriya wallahi mun gane ku bi dai mun gane ku babu abin da za ku ce mana yan molan Najeriya yan lasa muntayen Najeriya mun gane ku Ailinuhu ya zo Niger bai zo Niger ba wagga magana yayi ya gaye ta kuma gomma magaya ma duk individual zai atakin kin kasan mu za mu gaya mai walakanci babu mu tare da shi yau dan Najeriya nawa na sun kai bidiyo suna zagin Niger suna ta ce mana kusan kun aza wani abu ne Ailinuhu babu inda bai zo a duniya balle Niger menene an Niger duk wannan zagi kuna kun ka zai mun su ku mutum biyu wadanga no vous faites honte wallahi